Hafiz dan mamare. Sanadin so ne na yi nisa da gidanmu na je nema. Yau na dawo gani gare ki a bar so na kema. Sai ki ma'uzuri na yi bati kin yi mafarki na. Ke da ce ni ka so, bubi na ke ni ka so. Ki sana taho neman ki, da inda kike sai na ganki. Wallahi kanki ne na ce burki, wa za ya ce da ni in barki. A kanki ne nake duka aiki, domin na samu mai zan baki. Sannan na shura dukkan yaki na bar gidanmu dan na bido miki. Ranar da za a ce na ganki, me zai hana min mamaki. Aminu tun da yau na same ki, balle a ce fa mun shiga daki. Kallon ki da ya sami shauki, kamin na ganki ai na soki. Sannan na shiga kyawun daki, domin ina da labaranki. Baban mu yayan mamanki, keken ka ce da ni in soki. Kamin ki ce da ni in soki, ai na riga da na zama naki. Tsoron na kai na je wajenki, domin na tambayo aurenki. Sakon da kin kayo wa kawarki, shi ya saka na je wajenki. A yanzu na tsaya a gabanki, Balkisa 'yar mutanen kirki. Ina ta san na zano wasu farki, domin na bada labaranki. Lura da zani je wajenki, sai na baro gidanmu na ganki. A yanzu ga ni ganki cikin ɗaki, na bar batun na je wajenki. Akwai shigare ki, farin shiga kin yau abokinki. Wanka ashe ya bi shiki na ce da ke aran aurenki. Amarya an karin ka kira ki, ni ko mijinki ne gatanki. A yanzu ce da sha sutura ki, kula da lafiya zan baki. Da sani zama uban 'ya'yanki, mai ba da tarbiyya ga diyanki. Da rinka tattausan lafazi gare ki dan nishaɗi gunki. Manager de la famille Sankey Tolls on the mix.